Dan girman manzon Allah yanzu wa'ancan da suke soyayya ba su burge ki ba? Haba. Ni a rayuwana ni namiji ne wanda nake son soyayya da shagwaba. Ya kamata ki ringa min shagwaba saboda in ringa jin daɗi. Amma gaba ɗaya nayi da ke kinki ban san me kike so miki ba. Baby. Wannan ai shirme ne. In ba shirme ba ya za a yi in dinga yin wani shagwaba a soyayya suka ce wata yarinya ni gaskiya ba zan iya ba. Soyayya ce abin yara? Soyayyar? To kuma daga maganar ba zan iya yin shagwaba ba fa cin wani ba na son ka sai kuma ka ɓata rai? Na bin matakan canza ki na bi don saboda ki canza ki canza. Tunda ba za ki canja ba shikenan. Tunda kina so mu dinga zama haka da ke dugulum. Ba matsala. Shikenan ba wani damu. To shikenan kaga in dai akan maganar shagwaba ne daga yau ma ne zan fara. Hawa da Allah. Wallahi da na ji daɗi. Ai na iya sosai. Allah. Baby. Yeah. Wanka. No. Yarinyar nan? Ni za ta zaga mata wai ta ci ubana? Za ki ci ubanki za ki fito. Wallahi wurin uba. Daga soyayya sai ki zage ni? Mutumin gurin uba. Ubana ma kika? Yan gurin uba na ci gurin uba yarinyar nan Allah. No.